industry su ma nan an kawo musu ragowa daga kashi 80 zuwa kashi 50. Kenan a takaice ga abubuwan da gwamnati ta rage ma farashin duwan cikin wannan tafiya don saboda ta ka sauki a cikin wannan abin da yake kai yana kawo bisa tsawon farashi wanda yake na duniya ne gabaki daya. To game da wannan harajin da gwamnatin ke cewa ta cire wa 'yan kasuwa domin samar da sauki, yaushe ne za a fara amfani da wannan tsari na cire haraji? Abin da nake son mutane su gane, lalle gwamnati mun kai mata kuka kuma ta karbi wannan koke-koke na 'yan kasuwa, kuma ita ma ta yi wannan sauki ne don saboda talakawa su gani a ƙar. Amma abin da nake son mutane su gane, kamar tsawon farashi na kayayyaki waɗanda suke ana saida su a halin yanzu bisa kasuwa ya sami asali ne ga can ƙasashe inda aka yi wa komanda, ma'ana inda aka sayo wa wannan kayayyaki waɗanda ake ana saidawa. Kenan kasancewa gwamnati ta kawo rangwame ita ma wajen ɓangaren duwan ba zai sawa farashi ya komo inda yake nan ba, tunda yanda 'yan kasuwa suka sayo a halin yanzu ba ɗaya na bar farashin da suka sayowa can baya, amma za a kawo sauki kuma insha Allah a matsayin mu na 'yan kasuwa za mu bi sau da kawa kuma za mu yi bakin kokarin mu. Bangarorin da aka bayyana cewa za a cirewa harajin an tantance waɗanda ake ganin cewa su ne jama'a suka fi bukata saboda haka za a cire musu haraji, ko kuwa saboda su ne suka fi fuskantar hauhawar farashi a kasuwa. Lalle in ka ɗauka bangarorin abubuwan da mutane sun kafi bukata su ne sautu a halin yanzu wata wanda ke fuskanto mu wata mai alfarma, watan azumi, shine abin da ya shahi sukari da fulawa, bangaren biredi da abubuwan da aka sarrafa da ita wannan fulawa da mai, su ne waɗanda mutane sun kafi amfani da su. Amma in ka diba akwai bangaren shinkafa, ita ma an kawo wani kokari nan cikin tafiya shigowa da shinkafa, tunda akwai matsaloli da 'yan kasuwa ke fuskanta musamman a cikin koridor kin Benin ko kuma cikin koridor kin Ghana ko Lome, waɗanda in bato ya zaka sai ya ɗauki jinkiri mai yawa. In akwai wani bato wanda yake MPU region sai a jaye wannan bato na 'yan kasuwa namu wanda ke ɗauke da hajjan waɗanda ke buƙatar a shigo da shi na shinkafa. A halin yanzu gwamnati ya tashi tsaye ya yi rigidekin wannan matsala, kenan kaya suna zakuwa akai-akai kuma ba za su ƙara samu wannan. Sannan Prime Minister shi da kai ne ya ce a ci gaba da tattaunawa, shi zai sawa sami solution bisa gare shi. To baya ga ita gwamnati ta ɗauki wannan mataki, me ke tabbatar da cewa ku kuma 'yan kasuwar za ku samar da sauƙin? Lalle wannan ragowa da aka yi su ma waɗanda suke da tayan ko kuma ƙananan 'yan kasuwa in maya gurosi sun rage, ya kamata a ce su ma sun rage, sun kawo gudunmuwarsu, kuma saboda a ga kowa ya cika alƙawarin da nashi bangare abinda aka ɗauka wajen gwamnati wajen ragowar da ya yi.